zan dauki wannan dama in gabatar da alƙalan da suka zo suka zanna kwana da kwanaki domin tantance wayanda za su zama zakaru a wannan gasa wayanda ba komai ake ba su ba sun zo ne don Allah kuma sun saba da farko zan kira ta bangaren maza gasa mun raba ta kashi biyu mun yi bangaren maza daban bangaren mata daban na farko ta bangaren maza muna da Suleiman Bello daga karamar hukumar Yola South takbir Suleiman Bello sohon dan gasa ne duk kasan nan ba inda bai yi gasan alqur'ani ba ya ci nasarori da yawa harkan gasan karatun alqur'ani goni ne na qur'ani da tafsiri gaba daya daga karamar hukumar Yola South sannan sai Shitu Modibo Shitu Imam daga karamar hukumar Fufore local government shima goni ne na qur'ani yayi gasa tun izbi biyu yana gasa har ya kai ololuwa jihohin kasan nan gaba daya ba inda bai je yayi gasan karatun alqur'ani ba har yanzu Allah ya sa shi ma yana cikin alkalai sannan sai Ishaq Muhammad daga karamar hukumar Mubi North goni Ishaq Muhammad daga Mubi yazo shima goni ne na qur'ani yayi musabaqa daga izbi biyu har tafsiri goni Ishaq ya je jihohi da dama ba lokacin da zan irga jihohin da suke zuwa amma lokacin da yake musabaqa shi sai yayi rawani irin na alkalai irin na imamai karamin nan sai su ya jefa baya to har yan gasa suna ce sai ya dinga cire wannan rawani watakila akwai wani ya buhara wani shi yasa yake cin gasa na hudun su goni Awwal Ahmad daga karamar hukumar Ganye goni Awwal Ahmad oh yana okay shima yayi tun izu biyu har tafsiri wannan su hudu su suka jajirce suka fafata suka fitar mana da wayanda suka zama zakaru wayanda za su je su wakilci Adamawa state a gasan da za a yi a cikin watan biyu na North East zone a Gombe insha Allah ta bangaren maza muna gode muku sannan sai alkalai wayanda suka yi alkalanci ta bangaren mata da farko akwai goni Abdul Karim Muhammad Gujja daga karamar hukumar Maiha yayi tafiya yau da safen nan sannan akwai Ibrahim Idris Almadani shima bai samu isowa ba sabili da tun karfe 4 da rabi haka na dare lokacin da muke kammala hada wannan result yace yana jin kaman ciwon kai haka watakila ba zai samu zuwa ba sai Abubakar Yunusa Dogo daga karamar hukumar Demsa shima kaman yadda na fada yayi gasa daga izbi biyu har tafsiri yanzu gashi ya zama alkali sai goni Rabiu Muhammad daga Yola North shima goni ne na qur'ani kaman yadda sauran suke haka shima yake Allah ya saka muku da alheri mai girma shugaban taro wayannan alkalai da kuka gani kusan yanzu dukkansu suna da makarantun kansu suna koyawa dalibai Allah ya saka da alheri alhamdulillah